Ronaldo ya ba wa coach ɗinsa na yarinta babban mamaki. Wata rana coach ɗin ya zo ziyarar bazata zuwa gidan shi Cristiano Ronaldo ɗin, sai tarar bayana, sai tafi cikin rashin jin daɗi. Da Ronaldo ɗin ya dawo sai ɗansa Cristiano Junior ya bashi labarin rankatakaf abin da ya faru. Ai kuwa bai wata ba sai ya ɗauki mukullin mota domin zuwa ƙauyen inda coach nasa yake. Yana zuwa kwa ya tarar da cewa kayan coach ɗin sun fara lalacewa, alama yana karɓar duka da kebura sama ko ta ƙasa kenan. Bayan sun gaisa kuwa sai Ronaldo ya dauki agogonsa sannan sai ya basa, sai coach din ya ce to shi ya zai yi amfani da agogo mai tsada irin haka. Sai Ronaldo ya murmushi sannan ya ce masa idan ka samu kanka cikin wata matsala ka dauki agogon zuwa shago mafi kusa domin ka sai da shi. Ai ko wata rana coach din ya dauki agogon lokacin a cikin wato tsananin rashin kuɗi. Yana zuwa ka ce masa wannan agogon za a zai shi dala Amurka 100. Ai ko lamarin ya girgiza shi. Tabbas idan ka da Cristiano Ronaldo shine wanda ya fi mutunci akan wato Lionel Messi, ka danna su sannan ka mana like a comment section kai follow.